Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. So a gurguje wani sabon update ne muke ɗauke muku da shi wanda YouTube suka yi a cikin application ɗinsu na YouTube Studio. So a da babu wannan update. So a yanzu kun sani cewa da za ka iya applying na monetization a channel ɗinka a ɓangaren YouTube Studio idan ka je a browser ka. So amma yanzu ta cikin application ɗin nan na YouTube Studio za ka iya yin applying kai tsaye ta cikin wannan application. So da babu shi, so kun ga yanzu sauki ne aka kawo. So saboda haka ku biyo mu kai tsaye domin nuna muku shi yadda za ku yi applying a YouTube Studio application. So da farko za ku je a application ɗinku na YouTube Studio. Okay. Sai ku click ɗin shi. So bayan kun yi clicking ɗin shi, application ɗin zai buɗe muku fuska kamar haka. So za ku ga update ɗin da su YouTube suka yi shine gashi nan monetize. So idan kuka je a ɓangaren kai tsaye, so za ku ga wanda za ku shiga ku yi applying na channel ɗinku. To in kun cika ƙa'idojin da YouTube suka ginda kenan wajen yin applying na channel kenan. So gashi nan ni da yake yanzu na cika ƙa'ida ga yana apply to YouTube partner program, ga nan sun samu apply a ƙasa. So duka gashi nan ƙa'idojin na cika su. So amma idan ku ba ku cika su ba, za ku ga wasu wuraren a kulle suke, dole sai kun cika su. So da fatan wannan shiri namu ya rage ku, sa'annan kuma ya ƙayatar da ku matuƙa, saboda ƙarshen shirin namu kenan na wannan lokacin, sai kuma idan Allah ya saki sada mu.